Soyayya na shirin shiga tsakanin Jarumi Adam A. Zango da Momee Gombe. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da jimirin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri mai suna labaran kani. Inda a cikin hirin namu na yau za ku ji cikakken bayani akan yadda alamu suka soma nuna cewa wataƙila akwai soyayya a tsakanin ficaccen jarumin nan Adam A. Zango da kuma yarinyar nan Momee Gombe. Kafin mu kai ga nuna muku bidiyon da yake nuna hakan, muna fatan za ku danna mana alamar laikin domin hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa matuƙa sosai wajen ci gaba da kawo muku sababbin shirye-shiryenmu a kowane lokaci. Inda bayan kun danna alamar laikin sai ku danna jar alamar nan ta subscribe, amma fa idan baka danna ba a baya, domin hakan yana matuƙar ƙara mana gwiwa, yakan sa kuma ku san duk lokacin da muka saki bidiyo, yakan sa kuma ku zamo ɗaya daga cikin mabiyan wannan taya tamu a kowane lokaci. Inda a ƙarshe kafin mu nuna muku bidiyon muke fatan za ku danna farar alamar nan ta ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi selecting ɗin all, domin ta haka ne kaɗai za ka san duk lokacin da muka saki bidiyo, darasi ko wani labari. Mun gode. Bari mu nuna muku bidiyon ku kalla kai tsaye, domin masu iya karin magana suna cewa fa gani ya kori fa saurare ko ji. Yana da kyau ka gani da idanuwanka domin ka gane wa idanuwanka hakikanin abin da yake faruwa a cikin wannan bidiyo. A sha kallo lafiya.